to ba a yi wannan ba. Sannan ni yanzu idan aka ce na yi haɗaka to wa na bi wanda babu. Ɗan majalisar na PDP mai wakiltar Tsafi Gusau ba a gan shi ba. Fiye da shekara bai wakilta kowa, kan shi yake wakilta. Ya yi fiye da wata 6 bai ƙasar nan, bai zuwa majalisa. Yanzu ya dawo nema yake yi, bai mutunta ma 'yan yankin Gusau da Tsafi ba, bai zo ya nemi goyon bayansu ba. To kuma sai a ce na jaye na ban mashi. Sunana Dr. Sabitu Magaji Chafe, ɗan takarar ɗan majalisa mai wakiltar Gusau da Tsafe a tutar jam'iyyar NRM mai alama ƙudan zuma. Kawo canji. Mun daɗe ana wakiltar mu. Waɗanda duk suke wakiltar nan namu ban gamsu da yadda suke wakiltar mu ba. Za ka tura mutum bai tuntuɓar ka, bai zuwa ya ganka ya ji ƙorafinka, bari ya ɗauki ƙudurinka ya kai gaban majalisa. Wasu sun samu damammaki ba su yi amfani da daman nan ba wajen inganta rayuwar al'ummar Gusau da Tsafe. Saboda haka naga ya dace mu fito mu ma mu ba da tamu gudunmuwa domin a kawo canji daga irin wannan halin da ake ciki. Manufofina na sha faɗarsu. Wasu waɗanda ba su fahimci yadda abu yake ba zai ce ba aikin ɗan majalisa ba ne. Akwai abubuwa waɗanda suka shafi ilimi, akwai waɗanda suka shafi tsaro, akwai waɗanda suka shafi lafiya, akwai waɗanda suka shafi walwala al'umma gaba ɗaya. Wasu abubuwan ba kai za ka yi ba, amma abin da za ka yi a matsayinka na ɗan majalisa shine ka ɗauki ƙuduri ko kuma ka tabbatar da an yi doka domin a inganta waɗannan abubuwan da ake so ka aiwatar. Shiri kowa ya sani ba ɗan majalisa ke ɗauka aiki ba, amma akwai federal character, kowa ya san da wannan. Idan za a ɗauki aiki akwai kowane yanki ana ba shi wani kaso na cewa jiha kaza ko yanki kaza na ɗan majalisa a ɗauki mutum kaza. To a matsayinka na ɗan majalisa ya kamata ka bi kadin abin nan, ka tabbatar cewa 'yan yankinka ba a cutar da su ba, ba a ƙware su ba, wanda yake haƙƙin suna a ɗauke su aiki ka tabbatar da ka samo masu domin a ba su su ma su shiga cikin ma'aikata. To ya ake haɗaka? Idan za a yi haɗaka, jam'iyya za ta zauna ta duba ta gani. PDP tana da 'yan takara 35, NRM tana da 'yan takara 31. Da yawa cikin 'yan takararmu sun fi 'yan takarar PDP. Akwai kuma wuraren da 'yan takarar PDP sun fi namu. So idan za a yi haɗaka, ya kamata inda namu suka ɗara nasu su mara mana baya, inda mu kuma namu suka ɗara nasu, inda nasu suka ɗara namu mu kuma sai mu mara musu baya. To ba a yi wannan ba. Sannan ni yanzu idan aka ce na yi haɗaka to wa na bi wanda babu. Ɗan majalisar na PDP mai wakiltar Tsafi Gusau ba a gan shi ba. Fiye da shekara bai wakilta kowa, kan shi yake wakilta. Ya yi fiye da wata 6 bai ƙasar nan, bai zuwa majalisa. Yanzu ya dawo nema yake yi, bai mutunta ma 'yan yankin Gusau da Tsafi ba, bai zo ya nemi goyon bayansu ba. To kuma sai a ce na jaye na ban mashi. Za ka iya barin abu idan ka samu wanda ya ɗara ka. To ba zai dace ba kuma a ce ka bar takara, ka bar wanda kai baka yarda da kwalitin shi ba, baka yarda da ingancin wakiltar da yake maka ba. To idan na goya baya ya ƙara komawa, ina ganin na yi ma 'yan yankin Gusau da Tsafe rashin adalci. Sulhu, idan aka samu mutane waɗanda suka samu saɓani tsakaninsu, shine ake sulhu.
amma inda wani zai zo da bukata tashi ce ita yake so ya tabbatar, ba sulhu ba ne, son zuciya ne. So ni idan aka zo aka yi sulhu mai suna sulhu, ina yarda da shi. Abinda ake so ga sulhu ya haifar da maslaha ga mutanen nan da sulhun nan zai shafa directly. Now idan aka zo sulhun nan zai kawo wani rudani ko kuma ya kawo samo wani al'amari wanda zai cutar da al'umma, to ina ga ba sulhu bane, sai dai wani abu daban. Al'ummar Gusau da Tsafa kira na gare su shine su zaɓi cancanta, su duba su ga me mutum ya yi jiya, me ya yi yau, me suke sa ya yi musu, suke sa ran ya yi musu gobe. Amma idan mutum ya tabbatar da wanda ya tafi jiya bai kwatanta mashi adalci ba, bai yi mashi abin da ya kamata ba, to ni ban ba duk wani ɗan yankin nan shawara ya zaɓi irin waɗannan mutane. Ya tsaya ya duba, ya ga quality ɗin mutum, me ya karatun shi, me ya damar da ya samu, me ya yi da damar, ya yake amana in an bashi, ya yake rikata, ya yake mu'amala da al'umma. To idan ka tsaya ka bi wannan, to ka yi tsakaninka da Allah, kuma Allah zai shiga cikin lamarin nan a samu sassauci. To muna godiya da kai. Na gode kwarai.